بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن مبطلات الصلاة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أكرتم من الدروس المهمة لعامة الأمة ينزكم زام كرنت أبو ونسك يبقى تسلى. المبطل الأول الحركة الكثيرة المتوالية عرفا لغير حاجة، يعني تحرك حركة كثيرة ترى تظن غير مصلي متتابعة. نعم. نفرق ده كتكين أبا بنسك يبقى تسلى أكوي موز أواديوة a cikin sallah ta yadda in ka ganshi zaka ga kaman ba sallah yake ba ya taba nan yayi wasa da can yayi nan yayi can yayi can haka duk a cikin sallah in ka ganshi sai kai zaton ba sallah yake ba to in wannan mutumin sallar sa ta baci al inhiraf an al qibla yani hadi al qibla inhiraf ila hadi al jiha wa hadi al jiha na biyu daga cikin abubuwan da suke bata sallah akwai kaucewa daga al qibla ganan al qibla sai ya karkace nan ko kuma ya karkace can inda ya karkace sosai to sallar sa ta baci al akal al shurb al dhahik yana daga cikin abubuwan da suke bata sallah mutun ya ci abinci a cikin sallah ko ya sha abin sha a cikin sallah ko kuma yayi ta dariya a cikin sallah inkishaf al'awra law inkashafat al'awra batalat as-salah haka mutumin da al'aurarsa ta bude yana cikin sallah to shi ma sallarsa ta baci intiqad at-tahara kharaj minhu rih mathalan yakhruj min as-salah qat'at as-salah yatawadda thumma yarji' ya'id min jadid haka kuma cikin abubuwan da suke bata sallah akwai warwarewan alwala kamar mutumin da yana cikin sallah sai tusa ta fita masa to wannan mutumin sallarsa ta baci sai ya fita da sauri yaje ya kullo alwala ya dawo ya dora al kalam al amd takallam mutaammidan aliman tahrim al kalam fi as-salah dhakiran annahu yatakallam fa hadha as-salatu batil haka kuma yin magana a cikin sallah mutum da gangan yayi magana a cikin sallah yana sane cewa sallah yake yi kuma ba a yin sallah ba a yin magana a cikin sallah amma sai yayi magana ba da mantuwa ba to wannan shi ma sallarsa ta baci na bi hada atmamna mubtalat as-salah natakallam an al-harakat fi as-salah al-harakat fi as-salah tanqasim ila khamsati ahkam khamsati aqsam to bayan magana akan abubuwan da suke bata sallah yanzu kuma zamu tattauna akan motsawa a cikin sallah yin motsi a cikin sallah ya kasu kashi biyar al awwal haraka muharrama al akl wa shurb an rafa al basar ila samaa na farko wato motsi a cikin sallah motsi na haram kaman mutun ya motsa ta hanyar cin abinci ko shan abin sha ko kuma ya daga kallon sa yana ta kallon sama to irin wannan motsin haramun ne hukuncin sa haraka makruha al haraka al makruha al iltifat al yasir fi as-salah akwai nau'i na biyu na motsawa a cikin sallah wanda shi ba haramun bane makaruhi ne wane ne wannan nau'in shi wannan nau'in shine dan juyawa dan kadan a cikin sallah ba sosai ba dan kadan wannan makaruhi ne hukuncin sa haraka mubaha allati takun li haja mithalu al'an wa huwa yusalli mathalan saqatat an-nadhara wa khafa 'alayha arja'a aw wada'a fi jaybihi akwai nau'i na uku na motsi a cikin sallah wanda shi kuma ya halatta kamar mutumin da misali abin tabarau din sa na idan sa ya fadi shikenan sai ya dan motsa sai ya dauke shi sai ya sa aljihun sa wannan motsin da yayi a cikin sallah wanda baya cikin sallah shi ya halatta inda yaji tsoron ko za ta kare ko wani yaro zai taka masa na'am haraka mustahabba hi alharaka allati yatawaqqaf 'alayha kamal as-salah ka sadd al-furaj daga cikin motsawa a cikin sallah akwai wani wanda hukuncin sa shine mustahabbi wato shine kamar dan motsawan da mutun zai yi don ya ƙara daidaita sahu saboda irin wannan motsawan cikan sallah yana tsayuwa ne akan sai an dan motsa din don haka sai ya motsa sai ya ƙara gyara sahu wannan mustahabbi ne na'am haraka wajiba hi alharaka allati yatawaqqaf 'alayha sihhat as-salah illa ma yataharrak kanat as-salah batila mithal wajad 'ala ghutrati najasa labud min khal' al-ghutra na'am to akwai kuma nau'i na motsawa a cikin sallah wanda shi kuma wajibi ne mutun yayi shi kamar mutumin da idan bai motsa ba ko bai motsar da wani abu a jikinsa ba to lallai sallarsa ba za ta zama ta inganta ba kamar mutumin da a jikin kayansa ko a jikin fulansa akwai wata najasa sai ya motsa sai ya cire wannan fular ko kuma ya cire wannan wato rawanin nasa wanda wannan najasa suke ciki to wannan motsi da yayi wajibi ne saboda in bai gusar da najasan ba sallarsa ba ta inganta ba wallahi a'lam to anan zamu tsaya Allah shine masani